نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. masu sauraro barkanku da zuwa channel namu na taskar Abu Ubaida tare da ku Umar Baffa. To a yau insha Allah za mu fara karatunmu na huruf na Arabiyya. Idan kuna da tambaya dai kada ku manta ku aje mu a ƙasa, zan zo in ansa, kuma kada manta a sharing waɗannan videos din saboda addallu ala alkhairi ka fa'ili. Insha Allah duk wanda ya share wannan video shi ma zai iya samun alkhairi kwatankwacin na wanda ya yi wannan video. Allah ya sa ta zamo sadaka jariya a gare mu, amin baki ɗaya. To da farko dai idan mutum yana so ya fara karatun larabci, abin da ya wajaba a kan shi shine ya san huruful hija'iyya. Kamar yadda kuka gani a nan shine bidiyon mu na farko, ko babba ne ko yaro ne duka dai inda za a fara ana farawa ne daga huruf alhija'iyya. Shine abu na farko da ya kamata ɗalibi ya haddace su, sannan ya iya bambance ɗaya daga kuma ɗan uwanta, musamman wanda suke kamar ni da juna, ko ba haka ba. To yanzu insha Allah za mu shiga cikin karatun. Ana kiran su huruful hija'iyya, amma a wani lokaci akan kira su huruful mabani, ma'ana harfofi amma na gini, wato da su ake gina kalma kenan. Huruful hija'iyya guda 30 ne idan ka hada hadda hamza da kuma lam alif, wanda a wani lokaci za ku ga cewa an cire su an toge su. To insha Allah yanzu za mu shiga cikin bidiyon, za mu fara karanta huruf namu. Idan kuma mutum na so ya haddace su, to labudda ka yi ta karanta su, ka yi ta maimaita su. Wannan alifun, alifun, ba'un, ba'un, ta'un, ta'un, tha'un, tha'un, jimun, jimun, ha'un, ha'un, kha'un, kha'un, dalun, dalun, zalun, zalun, ra'un, ra'un, zayun, zayun, sinun, sinun, shinun, shinun, sadun, sadun, dadun, dadun, ta'un, ta'un, za'un, za'un, ainun, ainun, ghainun, ghainun, fa'un, fa'un, qafun, qafun, kafun, kafun, lamun, lamun, mimun, mimun, nunun, nunun, wawun, wawun, ha'un, ha'un, lam alif, lam alif, hamza, hamza, ya'un, ya'un. To masu sauraro, kun ga dai harfanmu yadda suka kasance: alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un, kha, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun, sad, dadun, ta'un, za'un, ainun, ghainun, fa'un, qaf,
kafun lamun mimun nunun wa ha lam alif hamza ya. To masha Allah, bari mu zo ƙasa. Abin da yanzu zamu duba shine tawdihi. Idan an ce tawdihi shine kamar a fayyace abu, a yi bayani sosai akan abu. A nan idan kun kula za ku ga cewa harfofinmu suna da launi daban-daban. Me yasa na sa musu launi daban-daban? Idan kun kula sosai za ku ga cewa akwai wanda launin su ya iri ɗaya. To abin da yake nufi a nan shine duk wanda kaga launin shi ya iri ɗaya to sautin su a baka tana kama da juna. Wato idan ka zo karanta su sai ka yi taka tsantsan, in ba haka ba sai ka ba mu wani sautin wani. An fahimta ko? Yanzu idan muka zo nan kun ga wannan alifun, wannan alifun kun ga yadda yake dai. To idan kuka zo kan wannan ainun za ku ga launin su ya iri ɗaya amma suna da bambanci. Wannan duka ana karanta su ne a cikin baki, farkon baki. Alifun a sai ainun kuma shi kuma can cikin baki a. An fahimta? To a iya bambance shi, saboda bambancewan shi zai taimaka maka hatta wajen karanta alkur'ani ka fitar da tajwidi yadda ya kamata. Wanda kuka ga kuma ban bashi launi ba yana nan a baki, to yana nufin cewa yana da wuya ka samu wani harafi wanda suke kamanceceniya da shi wajen karatu. Yanzu muka ɗau misali ta'un da ta'un, za ku ga cewa suna kama wajen rubutu, ba wajen rubutu ba, ina nufin wato wajen karatu. Wannan ta, wannan kuma ba, ta a farkon baki, ba a tsakiyar harce. An fahimta? Wasu ba sa iya bambance shi kuma yana da kyau a iya bambance shi. Na gaba muna da sa'un. To idan kun kula za ku ga cewa sa'un da sinun da sadun na musu launi iri ɗaya. Saboda mene? Saboda suna kamanceceniya wajen furuci, amma su ma dai akwai bambancin su. Na farko sa a tsinin harce ake karanta shi, sa'un. Idan ka ɗau sa'un kuma a cikin baki ake karanta shi, sa. Wannan shine sa irin wanda Bahaushe yake da shi. Sai kuma na uku shine so. Sai ka yunkuro da bakinka kafin kake iya karanta shi, sodun. An gane ko? Sodun. Harafi na gaba shine ha'un. Gashi an mishi launin kore, ga wani dan uwan shi nan kuma ha'un. A wani karatun ana ce ma wannan ha karami, wannan kuma ha babba. Wannan yana fita da iska sosai a baki, ha. Yayin da dan uwansa kuma yana fitowa ne da ƙarfi, shine ha. Da fatan dai ana fahimta. Sai na gaba shine kha'un. Masu kama da shi wanda aka musu launi iri ɗaya akwai qafun, akwai kuma kafun. Dan haka idan ka zo karanta wannan zaka ce kha'un, a can cikin makogoro ake karanta shi, kha'un. Sai kuma qafun, sai wannan kuma kafun. Wannan shine irin ka da Bahaushe yake da shi. Sai kuma abu na gaba shine dalun. Idan kun duba dalun da kyau za ku ga cewa shi ma yana da wani mai kama da shi, shine dadun, amma suna da bambanci. Dalun da shine da Bahaushe yake da shi. Idan ka zo nan kuma dadun yana cika baki, dadun. To kun ga shi kuma yadda yake. Sai na ƙarshe da zamu duba shine zalun. Kun ga dan uwan shi nan zayun, ga kuma za'un. To waɗannan guda uku kun ga suna kama da juna amma suna da bambanci. Wannan zalun a tsinin harce, farkon harce ake karanta shi, zalun.
sai kuma wannan zayun shine za da bahaushe yake da shi, shine ake amfani in za a rubuta zinat ko kuma zainaba. sai kuma zo tana da ƙarfi da kuma cika baki, an fahimta ko? To mun gama duba taudihi. Abu na ƙarshe da zan faɗa muku anan shine wani abu da na fahimta, duk wanda kuka ga bashi da wasali ya fi ɗan uwan shi mai wasali sauƙin karantawa. Kamar misali ra'un bashi da wasali, in kun duba ɗan uwan shi zayun ya ɗan fi shi wahalan karantawa. Haka in ka duba dalun ba wasali, ɗan uwan shi zalun ya fi shi wahalan karatu. Abu na ƙarshe shine aiki da nakan bada kafin na rufe karatu, wanda za a yi kokari sai mutum ya gwada yi da kanshi ko zai iya ansawa. Idan mun gama bidiyon kuma, idan ka gama kallon bidiyon, in ka je ƙasa zaka ga link da zai kai ka sauke wannan rubutu da nake bi nake karantawa, yadda zaka aje shi a wayanka ko kwamfuta. A kwamfuta zaka iya buɗe ta da Microsoft Word, a waya zaka iya buɗe shi da application kamar WPS Reader kenan. Aikin mu ga sunan guda biyu ne. Na farko za a je a haddace harfofin nan na hija'iyya guda 30 dukansu. Sannan na biyu kuma ina so za a haɗa harufa masu kala ɗaya a nan wurin, sai ka ɗauko nan na rubuta da Hausa, nan na rubuta da Larabci, kuma na sa musu kala iri ɗaya. Misali kun ga wannan za kalan ja na bashi, idan ka zo nan ga yadda na rubuta shi za, sai ka haɗa su a wuri ɗaya. Haka har ka haɗa waɗannan gaba ɗayansu, shine ka kammala kenan. To masha Allah, anan zamu dakata, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Wassalamu alaikum.